Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wasu rahotanni da muke samu na bayyana cewa jihar Katsina bayanai na ƙara fitowa game da harin 'yan fashin daji da ya kashe kusan mutum 30 a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya yayin da suke tsaka da sallah a wani masallaci. Wasu mazauna yankunan gidan Mantau na ƙaramar hukumar Malumfashi sun shaidawa BBC Hausa cewa lamarin ya faru ne da asubahin ranar Litinin, inda tuni aka yi jana'izar mutum 28. Muna tsaka da sallah suka buɗe mana wuta, mutum 28 muka yi jana'iza, ciki har da mahaifina, inji wani mutum da muka ɓoye sunansa cikin kuka da share hawaye. A gida suka tsare shi mahaifin, suka kulle shi a ɗaki, suka zuba fetur kuma suka kunna wuta. Wani mutum daban ya ce maharan sun ƙona mata da ƙananan yara a cikin gidaje tare da sace kusan mutum 100. Sai dai rundunar 'yan sandan Najeriya a reshen jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta ce mutum 15 aka kashe a harin. Bayan mutum 15 da suka mutu, akwai kuma 7 da suka ji rauni, sannan sun kunna wasu gidaje wuta, kamar yadda kakakin rundunar DSP Abubakar Sadiq ya shaidawa BBC. Ya ƙara da cewa lokacin da suka haɗa wannan rahoton ba su kama kowa ba, amma matakan da suka ɗauka sun kawo natsuwa a yankin. Muna ci gaba da gudanar da bincike domin kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika, amma zuwa yanzu ba mu yi nasarar kama kowa ba. Mazaunin yankin ya ce mutum 5 ne suke kwance a asibiti zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Ya ake so mu yi da rayuwar nan ne? Ɓarayin nan an san su, an kuma san inda suke, kuma ba su fasa aikin da suke yi ba, kamar yadda wani mazauna yankin ya koka. A ranar Alhamis da ta gabata ma rahotannin sun ce wasu 'yan fashi sun kashe wani jami'in ƙaramar hukumar ta Malumfashi a gonarsa, kuma sun sace tsohon kansila. Baya ga kisan, 'yan bindigar su kuma fara garuruwan Gidan Boro da Toge da Dayi da misalin ƙarfe 8 na yamma. A wani sabon labarin da muka samu za ku ji cewa rundunar sojan Najeriya ta ce dakarun sun hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Sojojin sun samu nasarar kashe 'yan bindigar ne a wasu hare-hare ta sama da suka kai a wani yanki na ƙaramar hukumar Bukuyum, inda jiragen yaƙin suka yi ruwan wuta kan wani sansanin 'yan bindigar a dajin Makakkari, kamar yadda wata sanarwar da sojojin suka fitar ta bayyana. 'Yan bindigar sun daɗe suna cin karensu babu babbaka a yankin arewa maso yamma, musamman ma a jihar Zamfara, inda suke afkawa al'ummomi a ƙauyuka da garuruwa don neman kuɗin fansa da ƙona gidaje da kuma satar abinci. Harin da sojoji suka kai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindigar ke ci gaba da kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa, musamman garkuwa da mutane. Ko a ranar Juma'a da ta wuce, 'yan bindigar sun kai hari ƙauyen Adabka da ke ƙaramar hukumar Bukuyum, inda suka yi garkuwa da mutane da dama da kuma hallaka jami'an tsaro 13, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito.